in aka samu shuraka a mutashaki suna kamar da Allah ya mana bayani a Qur'ani, to kaga an samu matsala. A samu abubuwan tarayya akan mutum kuma da ra'ayinsa zai iya bambanta. To shi ne lake cewa da halittar samman da kansan ma akwai wanda ya tare da Allah, ai da an samu matsala. Dan idan la zahaba kullu ilahi bimami khalaqa wala ala ba'dhum ala ba'd. Kuma da an samu wani yanayi, za a samu yanayin da wannan wata ran sai ya ce shi a bashi kayansa. Da a ce haduwa aka yi aka halice ka, wani yayi ido wani ya hanci, wata ran wani zai ce a bashi idanunsa, ya fasa hadakar. Domin ɗabi'a ta ɗan adam, duk inda ka ga mutane biyu sun haɗu ko uku sun haɗu ko hudu sun haɗu an yi wani abu, to zamani za ka ga ɗaya daga cikinsu yana buƙatar a ce shi ne shugaba. Shi yasa ba ka iya barin al'umma ka zo ka ce wai babu shugaba a cikinsu. Idan ka ce da ni da kai da kowa daidai ne a matsayin daidai, to al'umma ba sa iya wannan zama. Dole wata ran sai wani ya nemi ya ce kai ya kamata a ce na fi ka. To daga lokacin kuma ake iya samun hatsaniya. To shi yasa shi kuma addini sai aka sanya dan adam wani tsari cewa wani ya fi wani, kawai haka ake rayuwa. A zamantakewar aure sai a ce mace na ƙarƙashin miji, ba wai symbiotic relationship bane zalla. A ce a'a kawai da mace da miji wani zamantakewa ne na cuɗanyi in cuɗe ka, hakan ne, amma shugaba a cikinsu shine miji. Allah ka ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah ke ce su mazajen sai Allah ya ɗauro wato ƙa'ida da tsari da yanayi na ɗaukar nauyin matan su ne. Kenan mas'uliya ta gidan auren gaba ɗaya tana hannun namiji. To ita kuma macen ma sai aka ba ta nata mulki, su ma 'ya'yan sai aka ba su nasa mulki. Wannan yanda yanayin yake kenan ba za ka zo ka ci wa al'umma sun zauna haka wani bai fi wani ba. Allah ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya. Haka Allah halarci duniya, wani ya fi wani, kannan wani karkashin wani yake, amma dukkanin wa'annan a wurin Allah su kuma wanda ya fi wani shine wanda yake da takawa. Kawai inna akramakum indallahi attaqakum, wanda ya fi ku karamci a wurin Allah, wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Amma wannan a wurin Ubangiji, amma kuma a zamantakewa ta duniya wani ya fi wani. Shi yasa a duniya muna da shugaba, muna kuma da wanda yake bi. Idan aka rasa wannan kuma al'umma ta lalace. Shi yasa duk yanda al'umma take, kar ta yadda ta zauna ba ta da shugaba. Wallahi ko cikin unguwanni ne, kada ku ce wai a unguwarku ba ku da wani wanda shi ne yake cewa ku yi kuma ya ce ku bari. Ko da ko kuna kallon shi makaskanci ne a cikin ku, wallahi gara a ce akwai shi da a ce babu shi. Daga lokacin da al'umma ta yarda ta zauna, babu mai ce da ita ta yi ta bari ta zauna a haka, to cikin kankanin lokaci al'umma ake kare ta. Sai a waye gari dan kankanin abu sai ya rusa ta. Kai hatta guduwa in za ku yi, in babu shugabanci gudun baya yiwuwa, sai ku fada cikin halaka. Kidan ko tserewa za a yi, a samu wanda zai tsara mutane ya ce nan za mu bi, sai al'umma su ba hanya, to kuma sai a tsira, sai a yi masa biyayya, ko an ji daɗin abin ko ba a ji daɗin abin ba. Allah yake gaya manzansa sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'alamu anna fikum rasulullah law yudi'ukum fi kathirin min al-amri, Allah ce la anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum. Cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku san da wannan. Da zai muku biyayya cikin wasu al'amura naku, a ce duk abin da kuka zo da shi ya ce haka ne, da an samu matsala. Amma Allah ya soya muku wannan imanin, in ya ce da ku kaza shi kenan sai ku. Shi zai ce atiullaha wa atiur rasul wa ulul amri minkum. Dole ya kasance akwai waɗanda suke shugabantar al'umma. Bai dace ba, shi yasa manzon Allah kuma yake cewa wani hadisi yake cewa wallahi arrakibu shaytan. Duk mutumin da zai tafiya ma shi kadai shaytan ne, ban ce da ko hadisin ya inganta ba, amma cewar rakiba ne ce shaytanani wa salasatu rakabun. Mutumin da yake tafiya shi kadai matafiyi mahayi ya ce shaytan ne. Su ma biyu su ma shaydanu ne, domin aka samu matsalawa zai daidaita su. Amma idan suka kai guda uku, to yannan mahaya ne, matafiya ne, za a samu shugaba kuma za a samu mabiya guda biyu. Wannan shine dai a takaice, Allah ya sa mu gane.